Wallaha na gani shi na kai fari, wallaha ka canza. Da baki na kai kamar ni, amma yanzu wallaha gashin baki na gare ka. Wallaha birni daban na da ƙauye. Kafin mu can ƙauye muna ta fama da fatanya, in an ce ka zo ka ce baka zuwa ga dai wagga a sai kilin da omo, ashe daɗi na kaka ce a garin ka. Gaskiya wallaha baka da mutunci. Wala Allah na ya tona maka asiri. Ya sannu mana, ai komai da nake yi kudan kuwa ke nema, ya zan zauna ina rayuwa da cikin dola in tsaya wani zan koma. Kai ya san ba zai yi ba. Noma ƙauye su kawai. Yanzu ya haka abubuwan rayuwa yadda suka canza. Ka akwa kai ma ka dangwala arziki ka bar sa inda yake, koma in lokacin noma ai ka je kawai kai noman ka. Squaret kawai, ka gani? Miji stop kawai, wallaha ban ni koma. Dan iska na ka dauke ni in zo birnin ga ina cin ayaba ga ka ce ni na naka koma. Wallahi ban ni koma noma, sai dai in kana koma kai dai ka koma, ni wallahi ban ni koma. Dan iska na ni in ba na fi ka iskanci ba, Allah ya tsina. Ka zo ka dinga mun rashin kunya ka ce ba za ka koma ba, to zan sa a fita da kai na rantse da Allah da rake nan. Ashe dan kawai da gaske in ya zo birni haka yake wayewa ya kile, ba za a koma ba saboda nan garin ubanka ne ko? To wallahi sai ka bar garin nan dole ma kwana biyu za ka yi. Wallahi ka za a yi na masu kalmosi, wallahi ban na koma, wallahi ni ban na koma. Ni za ka bani da noman gauye, wallahi ni ban zuwa, wala a radin Allah ban ni koma. Wallahi sai dai ka tai ka banni a garin ka. Dan iska na ni ka ɗaukan, wallahi sai dai kai ka koma. Kai ka tai can ka ɗau fatanya ga kai ta noma, ni kuma ina cin ayaba ga da apple na ko da kuma kwai na. Da farko za ka shigo YouTube ɗin, za ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.